alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wasiƙa ce Donald Trump ya tura wa sabon shugaban ko sabon prime minister na ƙasar Iraki, wato Nur al-Maliki. Zuwan wannan bawan Allah Nur al-Maliki wani babban mari ne muhimmi ga Amurka da Isra'ila, wanda wato kamar za a iya cewa yanzu Iraki sun rasa Iraki, za a iya cewa da kaso 100 cikin 100. Da wato mutane suna da tsari, wasu za ka same su suna da afuwa a cikin rayuwarsu, suna da ɗan sauƙin sha'ani, wasu kuma za ka ga suna da zafi sosai kwarai da gaske. So shugaban da ya sauka shugaba ne mai jajircewa, amma yana da sauƙi, yana da sanyi a wasu abubuwa, kuma yana ganin a tafi abubuwa cikin bi a hankali da wasu al'amura, kuma wannan ya sa wato ya rika kallon abubuwa da yawa na kasuwanci na wane ne ya sa ya rika wato kin sawa Amurka ƙarfi. Maka duba ta maganar sansanin Amurka, maimakon ya tashe su da gaggawa, za ku ga sai ba su kusan shekara guda ya ce su tattare nasu su fita da sauransu. So shi wannan Nur al-Maliki na kusa ne, na kud da kud ne a wurin Ayatollah Sistani, almajirinsa ne, kuma wato yana da zazzafar aƙida kwarai da gaske, don a tarihinsa har Iran ya je gudun hijira. Amerika ta sa kuɗi mai yawa ma neman sa ta kashe shi da sauransu. Amma dai a wannan lokacin sai Iran ya koma da zama, saboda kamar ya gudun hijira daga can, wanda yake nuna wato mutum ne wanda yake yarda da tsarin Amurka, kuma yake yakar Amurka ta kowane ido. Yanzu an ayyana shi a matsayin shine prime minister mai jiran gado na wato ƙasar ta Iraki, wanda wannan ya nuna cewa har daga fara wannan zance ga shi a shugaban ƙasar Amurka da kansa yana nuna cewa ƙara dawo da Nur al-Maliki da aka yi a matsayin prime minister, wannan mummunan zaɓi ne da ita Iraki ta yi, kuma bai faranta wa Amurka ba, kuma wannan zaɓi ba zai taimaki ƙasar ta Iraki ba. Saboda haka a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka zai yi iyayensa ya tabbatar da cewa ya yi duk mai yiwuwa wurin wato sanya takunkumai da kuma janye duk wani tallafi da ya kamata Amurka ta ba wa ƙasar Iraki, za su janye shi gaba ɗaya. Wannan ya nuna waye zai zo kan mulkin. Lallai Nur al-Maliki ya zo daidai lokacin da ake buƙatar sa, ya zo daidai lokacin da Iraki take buƙatar namiji gagarumi irin wannan lokacin da ake shiga yaƙi. Ya zo daidai lokacin da ake buƙatar zuwansa a wannan lokaci da Iraki da shiga yaƙi. Kuma furucin da ya fara yi, in kun duba da aka yi magana kan Syria, ya ce Syria mallaka ce, rikici ne irin na wato ƙasar Isra'ila da kuma Turkiya. Yawa su ne suka mallake ta yanzu. Yana nuna cewa babu ruwansa da ita, kuma kenan duk abin da ya ci, kun ga anan gurin ya fi haɗa Isra'ila da Turkiya akan a matsayin abu ɗaya. Saboda in kuka duba dama tare suka yi aikin, Isra'ila da Turkiya da Saudiya ne suka haɗu suka barar da wannan gwamnati da ragowar ƙasashen Larabawa. Kuma waɗanda suke da iko a cikin ƙasar yanzu Turkiya ce da kuma Isra'ila, su suke da iko, saboda haka kayan su ce. Idan shara ta taho, wacce za a yi shara sosai, insha Allah ya kawo lokacin sharar, to za a yi shara duka, za a yi share Isra'ilan da sauran ƙawayenta. Kuma ba ku duba ku ga a hankali kwanaki sun zo suna ta wani tunanin kafa wai Islamic NATO a ƙasashen Turkiya, Saudiya da kuma Pakistan. Ana da tunanin za a kafa wata Islamic NATO. Mutane ma suna ta yin magana na ce musu ku ba wannan na canzan rubutu ne akan ruwa kawai. Start with a 50% deposit bonus. Increase your investing. Islamic NATO. Mutane ma suna ta yin magana na ce musu ku ba wannan na canzan rubutu ne akan ruwa kawai. To za ku ga duka zance ne, amma duk lokacin da yakin na gaskin ya fara motsawa, yanzu gashi kuna kallo, kowa zai koma asalinsa. Duk munafincin da kowa yake zai dawo asalinsa, ya dawo kan layin da ya kamata ya hau, ya tafi kuma gurin da ya kamata ya tafi. Wanda zai yi daidai, wanda zai sauɗi layi zai sauɗi. Maganar munafinci a shekarar 2026, mutum zai fara da munafincin kuma zai kare kan gaskiyar inda ya dosa. Ba za ta yi kare ba, kowa sai ya fito, munafinci duka sai ya kare, kowa sai ya fito ya nuna halinsa, ya nuna kuma ina ya dosa. A hankali muna ta kallon al'amura. Allah yana hukuncinsa a ko'ina a duniyar nan yanzu, a cikin yaƙi da kuma abubuwa da suke gudana. Allah sai hukunci yake ta yi, yana fito da gaskiya da masu adalci, yana kuma fito da ƙarya da kuma azzalumai, wanda kuma haƙiƙanin zancen shine za a kara tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma alfawar manzon Allah sai ƙarya ta faɗi, gaskiya kuma sai nasara a wannan lokacin. Wasu muhimman al'amura ne suka faru da naga da yawa 'yan uwa sun yi bayani akai, amma akwai buƙatar a ƙara tasawa saboda muhimmancin su, da kuma wani muhimmin abu da al'ummar musulmi ya kamata su fahimta kuma su gane
su gano irin halin da wato al'ummar musulmi suke ciki a yanzu. Tasha ta 12 ta Isra'ila, wato Isra'ila Channel 12, ta rawaito cewa a karin farko an samu wani babban soji na wato kasar Pakistan da ya mutu a yaƙi da mutanen Hamas. Na ganin kamar jiya da dare mun kawo rahoton cewa jirage ko ce manyan motoci shells da artillery sun shiga ta ƙasa domin mamayar mutanen wato Hamas a cikin Gaza kenan, wato Falastinawa. To kun ga kenan a cikin wayannan mutanen akwai sojoji na ƙasar Pakistan wanda suka shiga domin kashe ƴan uwansu musulmi. Sojojin ƙasar Pakistan wanda suka shiga domin kashe ƴan uwansu musulmi mutanen Gaza. So wannan muhimman abubuwa ne waɗanda ya kamata mu musulmi su gane lalacewa da kuma cin amana tare da lalacewar zuciya da al'umma musulmi suke ciki, wanda idan an kalli sakon da Ayatollah Al-Khamenei ya bayar, watakila za a ji irin waɗannan maganganun, za a ga amfanin da ya sa ya irin waɗannan maganganu, cewa al'umma musulmi haɗin kai kawai suke bukata, kuma suna ganin cewa idan ba su rayu da Amurka ba za su iya samun komai, ma'ana ba su iya samun rayuwa ma mai inganci ba. To irin waɗannan abubuwa a ce ƙasa ta musulmi, yan uwa musulmi ku tuna lokacin da yaƙi ya haɗu tsakanin ƙasar Pakistan da India, ku kalli yadda wato ƙasar Iran ta taimake su, ku kalli yadda ta taimake su da manya-manyan makamai har suka yi nasara abin da suka yi. Ku kalli yadda Iran ta taimaka ta jawo ƙawayenta na China suka kewaye ƙasar suka taimake su. Amma yau su kuma suna da ƙarfin zarra na yaƙar yan uwansu musulmi, suna da ƙarfin zarra na shiga cikin Isra'ila domin su shiga su yi zaluncin da ya kamata su yi. To wannan shine shugabancin da musulunci ke jagoranta. Da yawa daga cikin malamai na ƙasar Pakistan wanda suke cewa ba za su yi wato duk wanda aka kashe domin kashe wato duk wanda ya mutu a cikin filin daga na yaƙi tsakanin Pakistan wato sojin Pakistan a cikin Gaza, to wannan mutane in an kawo su ba su yi musalla ba. Wannan babban malami wato Na'im Al-Hussein da ke Karachi shi ya bada wannan sanarwar cewa duk sojan da aka kawo daga Isra'ila ya taimaki Isra'ila kan yakar mutanen Gaza, to ku sani ba za mu yi mai sallah ba. Ba za mu yi mai sallah domin a wurin su ba musulmi bane ba. Dan musulmi ba zai shiga cikin rundunar wato Isra'ila dan ya taimake su ba. Kar ku manta yan uwa, irin wannan abin ana cikin yaki haka aka rika samun sojoji na wato Turkiya suna shiga, har an akwai lokacin da ƙididdiga ta nuna cewa an samu soja na Turkiya kusan guda 10,000 wanda ya shiga Isra'ila, suka cire kayan su suka sa kuma kaya irin na wato suka cire kayan suka sa kaya irin na Isra'ila suka yi aiki. Kwanan nan ina jin kwana biyu ba a yi ba, an ga wato wani hoto wanda yake nuna sojojin Isra'ila da kuma sojojin Amurka tare da sojojin kasar Egypt suna aiki tare, an yi masu training. Kun ga wannan dukan aka ce muku su ne a ciki, duk za ku iya fahimta al'amura yadda suke fahimta yadda suke tafiya. Sannan kar ku manta akwai yarjejeniya mai karfi tsakanin kasar Pakistan, Saudi Arabia da Turkiya akan maganar nukiliya. In ba ku manta ba, sun yi magana za su yi Islamic NATO, za su yi kaza, duk ku duba ku gani. Kasashen nan ga su duk an same su munafikai ne tare suke da Isra'ila, tare suke aiki kafa'a da Isra'ila. Duk suna zalunta waye? Suna zalunta al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka kamar yadda na faɗa muku yan uwa, ku sani shekarar 2026 shekara ce wallahi duk wannan rangwadar da duk wannan karuwancin da suke yi za su haƙura su daina, sai sun dawo sun haɗa kafafuwansu guri guda. Duk wannan abin sai sun dawo sun haɗa kafafuwan, sun dogara sosai, sun haɗa kansu da Isra'ila da Amurka, sun yi aiki, sun fito. Wannan dan uwa mai suna Yahya Bello Bagadaza, Allah ya masa arziki da haihuwa a samun wato ya mace, yar budurwa ga ta nan, ya ambace ta da suna Suhaina. Wato Suhaina ita ce diya ga Imam Husaini, ita ce wato ya karamar yarinya ce wacce ba ta iya bacci sai aka faɗarsa. Yana matukar ƙaunarta da kallanta da kuma tunaninta da kuma tausaya mata. Wato kanin Imam Husaini kanin Imam Husaini Abul Fadl Al-Abbas ya tafi wato nemo ruwa ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan baiwar Allah idan ta yake gani, yake cewa Imam Husaini ka dauke ni ka mai da ni cikin haima, saboda idan ka dauke ni ba na son na hada ido da wayannan yara
saboda na riga ne musu alƙawari zan kawo musu ruwa, gashi kuma na kasa kawo musu ruwa. Daidai lokacin da aka sassare hannayensa, hannunsa na dama, hannunsa na hagu. Shi yasa a wannan lokaci abinda Imam Hussein yake cewa a duk lokacin da za ku sha ruwa mai sanyi